shiga YouTube channel ku sa Matashin Yaro TV ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa a domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode. Ashe na gaishe shi sama, ashe ga da tijo mun gama aikin ko dai wasu kai ba, na so musar da wani muke yi ba kai ba. Wargin yaro sai dai shago na bai zo ba, da akwai sirrin zan buɗe muku shi ko ba su so ba. Daukar layin shirme hanyar karya ba ne ba, mai da ta kushi na buɗa na kwarai ba wancan ba. Zan si idan ku baɗi sanata ba mu ɗau ba toyi ba, goga gende shi sardau na haƙiƙa duka mun san. Tafiyar girma mun yi ta zarce sai mun kai har can, ku ƴaƴan tabare ku tsaya haka nan idan duka kun san. Domin ciwon tulu ba a masa ma a raga naunan, sannan jaka ta tabo yaro ya daga aye mana karya. Tafiyar sai ta sai giwa ka goji kaya, domin shi babba ne ya arasi baya. Kushen sanata Ahmadu Gwarzo na so ne kai, sanata a mai girma sai Ahmadu Jirgi cuso kai. Kai aikin girma a yaba wannan aikin sai kai, kuncu babu a doya wannan sai dai shinkafa. Ruwa ake cire dauda amma sai an sa kumfa, yaro ubar wargin banza na san za ka yi tsufa. Sanata a ba ma canji mun bar yan layin tsirfa, kai ne kai jiya kai ne kai yau je maka munyi. Rumfa sha shirgi su suke ni sai aikin nauyi, ni dai tun jiya na gane jaki baya koyi. Zinde aikin yan wuta ne shirin mai aikin wawa. Ashe ai sama yawa to gasar dauna nan gani nan bari san sai ta dallawa